Karin magana daga na 801 zuwa na 850. Karin magana daga na 801 zuwa na 850. BM ɗan yaya, shekara ta 2007. Gobara daga kogi maganin ta Allah. Gobe da kallo, jibi da labari. Gobe kusa an kwashe wazabuwa kwai. Gobe ma a ƙara an ci garin sadaka an hana maye. Gobe ma rana ce. Gonar baba ita da biri sai kallo. Gonar bashi ba a yi mata maimai. Gora in ya cika ba ya ƙara. Gudu da mari baya maganin bauta. Gudu samun sarari ne. Gudunmawa ke korar yaƙi. Guga tsaye zabari tsaye. Gulma wuya nasara ya game makoko. Gungumin ayaba tsohuwa na ganin ka take kwana da ɗari. Gurnanin damisa kare ke tsoro. Gwaɗan gwaɗa shi tuwon tsari da kanwa. Gwanin abu mai yinsa. Gwanin doki wanda ke kansa. Gwanin wani mugun wani. Gwanin ya amsa ciwon cikin ɗan sakkwato. Gwargwadon wahala gwargwadon jin daɗi. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Haɗa kai ƙarfi ne. Haɗa kai ya fi haɗa gida. Haƙoran dariya ba a son su da jini. Haƙorin dariya shi yakan yi cizo. Haƙorin haya baya tauna itace. Haƙuri hatsin tukunya baya wuyar ƙarewa. Haƙuri maganin zaman duniya. Haƙurin kaya sai jaki. Haɓaka namiji da niƙau. Habaici tsoro ne. Hadari ba ruwa ba ne. Hadarin ƙasa maganin mai kabido. Hadarin dare game duniya. Haihuwa ɗaya horon gindi. Haihuwa mai rana. Haka ta yoyo mai zazzabi ya ci mara, mai lafiya ya ci gutsure. Haka tara in ji kishiyar mai magedowa. Haka ya fi kyau an sayar da gonar malalaci an sayo masa fura. Hakin sama sai raƙumi, awaki ku ci kyasuwa. Hali wutsiya ne. Hali zanen dutse. Hana wani hana kai. Hange baya kawo nesa kusa. Hankaka mai da ɗan wani naki. Hankali hanji ne. Hankali ke gani ido gululu ne. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Hannu banza baya ɗaukar wuta. Inda aka samu ɗan yaya BM shekarar 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.